Idan da so kauna yan mata zan so ki sashi na, in ke na yi watsa bar so zan so ki gurbi na, bikin amince na aminci zo nan ta sashi na kan ki tafki mai zurfi a tun na fada tare ya inna aure ki zaki hutawa mere ki tsabar so zarin ga nunawa ga magance matsalolin da ba a furtawa ki ma kiyo nazari da kanki zaki shanawa gare ki kalaman su masu taushi zarin ga tausawa dan ko da yaushe ina jikinki juna mi morewa domin kuri bar auren so a ringa karewa aure sinar manzo habibi Allah mun godewa mafi na girman burina in ganki ɗakina amma hanya ta halakka zambi silar auren kauna da ko da yaushe ban mance dokar addini na ina nufin ni musulmi ne kar da ki mantawa a zahiri so yana da daɗi yana da ɗonituwa taho gare ni ki zo mu zauna in share duk damuwa duk jan ajin ki za na jure domin mu yau shakuwa domin kwana gano ke ce mahaɗin rayuwa da na je na zauna kullum in ta tunaninki kullum a raina ina ta sarrafa ya gane yau kanki tuntuni burina kuɗina na aje kanki ki tallafa mini masoyiya takar da na zaucewa da lokacin da na ganki ina da dosanki kamshin turare ne na jikinki ya saba zan barki idan na shaƙa kan gaisanki yana ciran birki ki taimaka mini yar uwata juna mi morewa salo na soyayya wasu sun ce yana sauya kama ni ba ni so kan kaunata a yau ki canja kama domin kukan sanki kullum ina da dohimma kiyar da mi auren soyayya ki zamo tawa saboda sanda nake miki na kasa jurewa da na ji suna launin naki in ta rudewa domin kusan ki yayi tasiri can cikin rayuwa soyayya tsari nawa kai da ki sharewa dukan tunani na ya kwance saboda surarki saboda tsabar baiwar da Allah ya yo kanki tunda na kalle ki na fada a ƙoramar sanki da dole in tsawai ta buri ko zaki yarjewa